ai ko ban zama miliyoniya ba zan kara aure, zan zauna haka kawai ne da mace ɗaya kamar laya. Zagi dai gaskiya na jin haushi, kuma ban ma son gan zage ni, suna da yawa. A can gida ina da suna wanda yake na stage drama da nake lokacin kafin na zama dan fim. Na fara da irin wasan daɓe ne, wasan daɓe kuma dole kana da suna da kake kiranka da shi, wanda ana kira na dan ayu. Daga nan kuma bayan na zama dan fim kusan baba ta fi karfi ga duk wanda ya sana a Kano da yanzu. To dambe yana da fassararsa daban, fada yana da fassararsa daban. Ban taɓa yin dambe ba, amma fada ne na taɓa fada ne. Da dama saboda kusan kafin na shigo industry ai na yi farauta, to mafarauci kuma zaka raba shi da fada. DM to ba za ka rasa DM ba. Ni gaskiya nakan samu, amma da yake ni ba mutum ne, da yake ni ba jarumi ba ne, jarumai su suka fi samun DM. Mu daraktoci sai dai kawai yan gaisuwa da ba a rasa ba, kakan samu kamar 5, 6, 7, 10 haka. Kai yan mata ban da yan mata gaskiya. To abubuwan da suke sa nishadi suna da yawa. Zama da family yana sa nishadi, kuma ni ma abocin kallon American film ne gaskiya. To na dan yi abu biyu a cikin girki. Na iya dafa wake da shinkafa, na iya dafa taliya jinsu shine indomie, macaroni, duk kin ga jinsu yawa nan na iya kawai girki. Yanzu ka ce maka dan wake wallahi ba zan iya ba, kuma ina son a ce na iya yi saboda ringa dafa an bana gida. Abin da ya shafi tayawa shine abin da ya shafi yara, na kan taimaka mata harkar yara, amma ba abin da ya shafi shigawa ɗakin girki ba gaskiya. To magana gaskiya, ina da budurwa. Budurwata ta farko kawai a dai kyala magana ta riga ta yi aure, kuma yanzu an shiga sabon babi na rayuwa, bai kamata a taso wannan gurin ba. Ok, to in aka hada yanzu bari mu dauki gaba ɗaya na da na yanzu. Ina son Shata, ina son wannan Sani Sabulu, ina son Ajilo, a yanzu kuma ina sauraron waƙar Rarara, sannan ina sauraron waƙar Naziru sarkin waƙa. Gaskiya na fi son jihar Kaduna. Gaskiya Kaduna tana da, ni ina zaune a cikin tana jin farin ciki. Ka zo na zo, baka yi saka yi mun kuri da garinku ba, sabanin sauran jihohinmu na arewa da muke da mutum ya zo ga dan ba dan asalin garin bane. Kaduna ba za a ce maka ba dan asalin Kaduna bane, dama kuma din ba yan asalin gurin bane. Ko da yaushe ina nan a bayan kyamara, na fi son zama director dina akan jarumi. La ilaha illallah, waye zai su talauci? Annabi ya ce mu nemi tsari da shi.